kan sanke hannu na ɗauke da kaifi kawai ki kashe ni in ba ke ba ni na yau nazari da ina cewa ni na yi kaman alkairi da abar ƙauna sanadinta nake ta sururi na furta kalamin so a gare ta na kai ta ce na jira na ji amsar da za ta gari na shagalta ina ta jiran kyakkyawar amsa siga aiki daga gunta sunanta Nafisa ta ce lokaci ya ƙure ba damar a fasa saura mako biyu aure na da wani da yau haƙuri take na kai yawa Allah ya kawo da lalura ya cire mini sanki na fisa na ga ishara nema a cikin nema ai haramun ne nai nazari suka ɗauko gana isa a yagi nan ya ba su nishaɗi da juna gashi zai tafiya can gari na Nijar masu suna sai ya ce ni da ka wakilce ni a bikin da zan yi gari ƙarfe shi da sai na kira Adam muka zo gasa iliyawa jibo ya al'yan makudu sai ga ma'ami na ibin santa babban al'amari shiga tagon sai na hango Nafisa da sarka tana shewa da ta ganni ta kama kuka sai MC ya kira wani in yi waka ku yi haƙuri